واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باي هكا ينوى السلام عليكم ورحمة الله. بركة مرسادوا أولاً يمتي نلا رباوان دي داتي لشاهدو قوة رمضان a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Ajiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 77 cikin wannan sura mai albarka suratul Maida. Yau kuma zamu tashi farkon aya ta 78. Kafin haka akwai ƴan tambayoyi. Mai tambayar farko na cewa shin mutumin da ya ci haƙƙin jama'a sai kuma ya mutu ba tare da ya tuba ba, shin Allah zai gafarta masa? Mutum ya ci haƙƙin jama'a, idan an ci haƙƙin jama'a ko dai dukiyarsu ko jininsu ko mutuncinsu, yayin da ya zanto cewa saɓan da ka yi tsakaninka da Ubangiji ya shafi haƙƙin jama'a ne, to ko da ka tuba tsakaninka da Ubangiji kafin Allah ya gafarta har sai ka nemi waɗanda ka cuta ɗin sun yafe maka. Idan sun yafe maka to shikenan, ko ka biya su idan dukiya ce ko su yafe maka, ko ka bayar da kanka gare su idan mutunci ne dan ai maka haddi idan abin ana yin haddi, ko kuma ka nemi su yafe maka. Wannan shine abin da zai tsere da kai a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Amma idan kai rishin sa'a ba kai ɗaya daga cikin wannan ba, to ranar tashin kiyama za a ɗauka ne daga cikin ayyukanka na alkhairi ladan sai a basu, kamar da manzo Allah ya bayyana cikin hadisi yace man kana indahu mazlimatun li akhihi min malin aw irdin falyatahallalhu minhu alyawm qabla an la, wato duk wanda ya kasance akwai zalunci da ya zalunci dan uwansa na dukiya ko mutuncinsa, to ya nemi ya yafe masa tun a yau, tun kafin wata rana ta zo. Ita ce ranar tashin kiyama, ranar da babu dinari babu dirhami, innama hiya alhasanatu wasayiat, abinda ake musaya da shi a wancan ranar ba kuɗi bane, ana musaya ne da munanan ayyuka da kyawawa. Idan ka zalunci mutum to sai a ɗauki ladan ibadarka sai a bashi a madadin abinda ka zalunce shi na dukiya ko mutuncinsa ko kuma abinda ya shafi jininsa. Har idan ya kasance baka da ayyuka na lada to sai a ɗauko zunubinsa sai a ɗora maka. To wannan shine haɗarin da ke cikin zalunci. Don haka lalle masu zaluntar mutane su kula sosai ta wannan ɓangare, ko dai ka mai rawa da mutum abinda ka zalunta ko kuma ka nemi yafe maka. Wannan yake cewa sana'arsa shine yana da gida na nuna fina-finai da kuma kallon talabijin ana kallon kwallo, to sai ya ji na yi huduwar juma'a na ce hakan bai dace ba. To yanzu shi ya gamsu da wannan, amma abin nufi zai iya sarrafa wannan kudin ta hanyar wata sana'a ta daban jarin da yake yin waccan sana'ar da shi da. Shin ya halatta ya sarrafa shi wajen yin wata sana'a ta halal ko bai halatta ba? Ya halatta. Ka komar da dukiyar wajen kiwo ko wajen noma ko wani abu na daban, tunda dukiya ce wadda take a garwaye. Dama can ai baka fara wannan gidan talabijin din ko gidan sinima ko gidan kallo na bidiyo ba, sai da kake da wani jari na ƙasa da shi ka fara. Yanzu kuma ka samu kuɗi, sai ya zanto sun garwayu tsakanin halal da haram, baka iya rarrabe su. Sai Allah ya arzuta ka da tuba, ko musamman idan ya zanto kayi haka din a da baka tsammani baka da masanar cewa hakan haramun ne, yanzu ka ji sai ka daina, shikenan wannan ta zama halal a kanka, sai ka sarrafa shi zuwa wata hanya ta daban. Amma wannan fatawa bata shafi wanda yau zai fara ba, wato ya ce bari ya fara in ya samu kuɗi da yawa tunda abin yana kawo kuɗi, to daga baya sai ya tuba kuma sai ya juya da noma ko kiwo ko wani abu. Fatawa ta bata shafe ka ba. Shi ma wannan mai sana'a ta biyu abin da yake nunawa kenan cewa ya ji duk wa'azin da aka yi game da wannan, amma dai abin da yake fata ƴan uwa su taimaka masa da addu'a, Allah ya musanya masa da wata sana'a mafi alkhairi kuma ya daina waccan din. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa mafiya kyawu da sufofinsa na kamala, Ubangiji ta'ala ya arzuta ka da wata sana'ar kuma ya sa ka ka ji gamsuwa da ita kuma ya sanya maka albarka a ciki. Amma lallai ka gaggauta tuba, daga lokacin da mutum ya gane kuransa kokari yake gaggauta tuba don saboda rai baya da tabbas. Shi wannan mai tambayar yana maganan cewa shin gaskiya ne cewa idan mutum ya yi aikin sabo
a kasa mai tsarki za a ninninka masa zunubi sama da inda anan gida Najeriya yayi. Idan an ce kasa mai tsarki yawanci a magana ta yau ko yaren yau ya safi kasa Saudiya gaba daya. To amma ba wai duka kasa Saudiya ce take ansa sunan kasa mai tsarki ba, sai hurumin Makka da hurumin Madina nan ne kawai yake ansa sunan kasa mai tsarki. Ba bambanci tsakanin Riyadh da Lagos da Abuja da Maiduguri da Kano. Riyadh ba ta fi mu falala ba, bai fi ta falala ba a addinance, ina fata an fahimta. Amma Makka da Madina ta fi mu, dai idan an ce kasa mai tsarki yanzu daidai yake da kace mai Saudiya. To kaga Saudiya kuma ta shafi Riyadh, ta shafi waɗansu garurukan na daban irin su Unayza, irin su Dammam, irin su Zahran, irin su Buraida da yankuna daban-daban na kasar Saudiya. A gaskiya wannan yankuna guda biyu, Makka da Madina, hurumin Makka da na Madina su ne suke da wannan darajar da kima. To kowanne akwai nassi a kai. A hurumin Makka akwai nassi na aya cikin suratul Hajj. Ubangiji ta'ala ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzqihu min azabin alim. Dukkan mutumin da yayi niyyar aikata barna a wajen niyya kawai ko da bai aikata ba, Allah ya ce nuzqihu min azabin alim. Za mu dandana masa azaba mai radadi. Na'am. To dangane da Madina kuwa manzon Allah ya ce tun daga wuri kaza zuwa wuri kaza harami ne, ya iyakance su. Yace dan haka man ahdasa fil madinati hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Duk wanda ya farar da wani aikin barna a cikin Madina shine ya fara yi, aka gani aka yi koyi da shi, ya kawo bid'a ko wani aikin sabo, aw awa muhdithan ko ya bayar da mafaka ga mai yin aikin barna din, ma'ana ka bashi kariya, ka rufa masa asiri, ka suturce shi, ko kuma ka bashi gidan haya yana yin barna din. Manzo Allah ya ce duk wanda ya daya daga cikin wannan fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la'antar Allah da la'antar mala'iku da la'antar mutane gaba ɗaya ta tabbata a kansa. To kaga ko shakka babu, akwai kausasa harshe ga mutumin da zai yi sabo a Makka da kuma wanda zai sabo a Madina sama da wanda ya yi a sauran garuruka daban na duniya. Na'am. Wannan biyar Allah tana magana ne kan cewa da yawa daga cikin mata da azumi idan sun zo wajen girki-girki sai su manta da sallah, ba sa yin sallar magariba sai can wajen karfe 8, waɗansu ma sai 9. Don sun gaji a kitchen da kuma an sha ruwa, to kuma sai sallar ta gagara. Don haka ayi nasiha game da wannan. An tambaye manzon Allah cikin ayyuka na gari sai ya lissafa yin sallah a lokacinta. Yin sallah a lokacinta yana daga cikin ayyuka na gari. Allah kuma ya ce fastabiqul khairati, wato ku rige geniya wajen ayyukan alkhairi. Umumin wannan aya na nuna gaggauta sallah akan kari, kamar yadda dama daga cikin malamai na mazhabar malikiya suka fassara ayar akan haka. Da haka bai dace ba ku yi jinkirin sallah da lokacin da duk aka ce an kira sallah lokacin ta yayi, to sai ku dakatar da abin da kuke yi, ku sha ruwa, sai kuma ku yi sallah, sannan sai ku karasa saura. Sannan kuma ai duk matar da za ta kai har magariba tana girki-girki, ina jin ba ta fara da wuri ne. Irin matan nan ne masu kiyaya da rana sai ta bacci kamar ashabul kahfi, da kuma sai can gurin wajen karfe 5:30 ta ce za ta fara girki-girki, za ta yi salat, za ta yi zuwa rodo, za ta, lokaci ya kure miki dole. Amma idan kika fara kan kari tun karfe 3 ke shiga kitchen, ki wannan a natsai, ki wannan a hankali, wanne ke bukatan jinkirtawa, wanne ne ke bukatan dab da shan ruwa, sai kika kin kammala kayanki har ma kin yi kwalliya kafin a sha ruwa din, kafin shi ya dawo daga masallaci ma ke kin yi kwalliya. To haka ake so, amma kin zo a latti a makare shi ma ba zai ji daɗin abin ba, ke biki sallah ba ke gaida ubangijinki, ke ko biki kammala abincin kin kawo masa kan kari ba, to neman yaddawa kike yi, biki samu ta mijin ba, biki samu ta ubangiji ba, to me zaki kenan? Subhanallah. Wannan duk abin da ya ja miki shine latti, ba ki farawa da wuri, ina baki shawara karfe 3 ki shiga kitchen, in kin yi latti 3:30 amma ki bari 5:30 to dole zaki yi latti. Na'am. Wannan mai tambaya wadda ita ce tambaya ta ƙarshe, yana cewa dangane da sana'a ta yin internet cafe, wato mutum ya yi gida na internet, gida da zai ko shago da zai kama ya sanya computers daban-daban, ya kuma hada da tauraron dan adam ta yadda idan mutum ya zo zai iya shiga internet ya aika da sakonni ko ya shiga waɗansu website don ɗaukan waɗansu bayanai. Wannan ta zama sana'a a zamani na yau. Shin wannan sana'ar ta halatta ko ba ta halatta ba? Yace abin da yasa yayi wannan tambayar shine dan akwai website da dama waɗanda suke na barna ne, kuma waɗanda za su zo su shiga ba a shartanta musu cewa to fa ga wanda zaka bude, ga wanda ba zaka bude ba. To gaskiya wannan abin a duba ne. Na farko dai sana'a ce wadda a zamanance tana ɗaya daga cikin sana'o'in samun kuɗi, kuma samuwar ta ma yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna al'umma ta fara wayewa ta ci gaba, rashin ta kuma na nuna al'umma tana baya har yanzu. Internet cafe a nan cikin Maiduguri zai kai nawa?
zai goma, zai kai sha biyar, zai kai ashirin? A matakin Maiduguri ya kamata a ce an samu 100 ko 150. Na'am. Wato idan ka kalli kasa irin Sudan wanda ke tana daga cikin kasashe masu talauci, amma a birnin Khartoum ba za ka yi tafiya da ta kai wato mita 200 ba sai ka samu internet cafe a ko ina gaba dama da hagunanka. Ko ina za ka shiga. To mu yi bayanin halatta, ya halatta ko bai halatta ba, yana daga cikin abin da na gani wanda ya bani sha'awa a Sudan. Masu wannan sana'ar waɗanda suke masu kishin musulunci, to sai ya kasance suna lura da dukkan wanda ya shiga, ba wai zuwa za su zauna akan kujerarka ba. Amma akwai ƙwararren injiniya wanda ya shafi aikin kwamfuta, wanda yake zaune da wata ƙatuwar kwamfuta, ita ce monitor. Duk wanda ya shiga, kowane website da ka shiga yana binka, yana kallonka da kwamfutarsa. Da ka shiga inda bai halatta ba, sai ya katse maka daga nan inda yake, ya katse. Na'am. Idan ka sake shiga ya katse, idan ka sake shiga ya katse. Har ka zo ka nemi bayani me yasa ka shiga, sai ce inda bai halatta bane ka shiga, shi yasa ya katse. Shiga inda ya halatta za ka. To wannan ya bada sha'awa kwarai da gaske. Ya bada sha'awa. To in ma anan, in wannan kimiyyar ta zo nan, wanda muna kyautar zan ta zo, to masu internet cafe sai su yi amfani da ita kenan. Idan wannan kimiyyar ta zo nan, idan wannan fasahar ta kwamfuta ta zo nan, ko shakka babu wani na da kyau. Tunda mu kasar mu a buɗe take, yanzu kasar Saudiya akwai website da dama waɗanda an haramta su a kasar, ko ka so shiga ba za ka iya shiga ba. Ko da shi saba ɗinka an haramta masa yin amfani da su ballantana ya baka su. Za ka iya shiga na ilimi, na bincike, na menene, amma banda na batsa da na rashin mutunci da na kaza duk ba za ka iya shiga ba. To amma da yake abin ya yi yawa, yaƙi ne gagarumi wanda ba wanda zai san shi sai wanda yake ta'amuli da shi. Idan yau suka rufe website guda goma na ɓarna, gobe sai a buɗe waɗansu 30 sababbi da wani suna da sabon adireshin da baka san su ba. Sai da ya kasance masu wannan ɓarnan ma suna da wani code da suka bayar. Idan na faɗe shi yanzu ɓarna ne, amma wani suna ne kawai suka bayar wanda ya kunshi baƙaƙi guda hudu, ɗaya, biyu, uku, hudu. Kawai idan ma baka san website ɗin ɓarna ba, kawai da ka sa wannan baƙaƙen a jere, ɗaya, biyu, uku, hudu, kawai zai buɗe maka kawai. Sai wanda kake so, idan na namiji da namiji, idan na namiji da mace, idan na mace da mace, idan na namiji da kare, idan na mace da kariya, da kare da waye, don saboda dabbanci na Turai da Amerika. Subhanallah. To amma yanzu faɗin shi wannan sai ya zanto tallatawa ne. Allah rufa mana asiri. To da haka wannan sana'a ta halatta, amma idan za ka iya zama kana da control akan website ɗin da za a shiga. Duk wanda zai shigo, ko dai ka bada sanarwa ƙatuwa a rubuce, a wannan internet cafe ba mu yadda da shiga dukkan wani website na ɓarna ba, ko na zina, ko na fasikanci, ko na rashin mutunci. Ka bada sanarwa. Duk wanda ya shiga haramun, to wani ya zo ya shiga kaga shikenan. Amma in kana da kimiyyar waccan da na faɗa wadda ake amfani da ita, to ka yi amfani da ita, shi ya fi sauƙi. Dan ka tsare wato ainihin imanin mutane da tarbiyyarsu da kuma ɗabi'arsu. Allah fahimtar da ku. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi kan aya ta 78. Mai Allah maɗaukakin sarki ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila 'ala lisani ذلك لما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. بنجي تعالى لعن الذين كفروا. Allah an ci waɗanda suka kafurta min bani Isra'il, cikin bani Isra'ilawa, ala lisani Dawud wa Isa bani Maryam, a bisa ga harshen annabi Dawud alayhi salam da kuma harshen annabi Isa dan Maryamu alayhi salatu wassalam. Allah an ce su kan waɗannan harsuna guda biyu. Zalika, hakan kuma ya faru ne bima asau, saboda abinda suka rinka yi na sabo. Wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyakar Ubangiji. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu munkarin da suke aikatawa. Kaga ina aikin barna ba za ka hana ni ba, in ga kana yi ba zan hana ka ko in maka inkari ba. Wannan shine laifinsu.
لبئس ما كانوا يفعلون تر da irin abin da suka kasance suna aikatawa lafazin allanu abin da yake nufi at-tard wal ibad min rahmatillahi ta'ala a nesantar da mutum a kore shi daga rahmar ubangiji duk lokacin da aka ce Allah ya la'anci wani ana nufin Allah ya kore shi daga rahmarsa Allah ya haramta masa rahmarsa ubangiji subhanahu wata'ala ya nesantar da shi daga jin kansa to kaga wannan ba karamin hadari bane a ce mutum yayi aikin da aka sanya la'anta a cikin sa shine ma'anar lu'ina alladhina kafaru min bani isra'il karkashin min bani isra'il lafazin isra'il din ayyana nufin bawan Allah wanda kambe ne na annabi yaqub alaihi salam sai malamai suka ce wannan ya nuna halaccin la'antar duk wanda yayi aikin da ayar ta bayyana ko da ko yana dangantuwa zuwa ga babban gida gida irin da annabta don an ce lu'ina alladhina kafaru sai aka cewa min bani isra'ila ai isra'il din annabi yaqub kenan ma'ana waɗanda aka la'anta dinnan suna dangantuwa zuwa ga gidan annabin Allah amma duk da haka tunda sun yi abinda ba na kirki bane ba sai aka la'ance su sai aka tsine musu to ballantana kuma wani da yake dangantuwa zuwa ga wani gida wanda bai kai gidan annabta matsayi ba bai kai gidan manzanci matsayi ba min babu aula idan yayi abinda ya kamata a la'ance shi ma'ana la'anta ta hau kansa kenan na'am sannan da aka ce ala lisani dauda wa isa ibn maryam lafzul lisan yana daukan ma'ana guda biyu ko dai a ambaci lisan ana nufin gaba wato na'urar da dan adam ke magana da ita ita ce tsokar da ke cikin baki harshe lisan akan ambaci lisan ana nufin wannan ko kuma ambaci lisan ana nufin yare da dan adam ke magana da shi kamar mu ce lisanu kanuri ma'ana yaren kanuri kenan lisanul hausa ma'ana yaren hausa kenan lisanul arabi ma'ana al-lisanul arabi yaren larabci kaga lisan ko dai yare ko kuma a'a harshe gabar da dan adam ke magana da ita to me ake nufi da wannan a cikin wannan ayar Allah an ci waɗanda suka kafirce cikin banu isra'ilawa ala lisani daud kace a bisa ga yaren annabi daud wa isa ibn maryam da yaren annabi isa dan maryamu ko kuma a'a akan harshen annabi daud da kansa ya furta la'antar akan harshen annabi isa da kansa ya furta la'anta din wanne yake nufi cikin biyan to nabiyan yake nufi ko na daya abinda ake nufi a nan gurin shine harshen ma'ana abinda yake magana da shi na'am yaren sa din kenan na'urar magana din na'am ina fata an fahimta na'urar magana din kenan ita ake nufi waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi shine yaren a bisa ga yaren su waɗansu suka ce duk ba maganan na'urar magana bace ba maganar yare bane maganar littafin da aka saukar musu ne ubangiji ta'ala ya ce nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin ma'ana kaga yaren littafin da aka saukar kenan a cikin zabura da kuma cikin linjila wannan shine Allah an ce waɗannan mutane cikin zabura Allah an ce su kuma cikin linjila to a ce mutum yayi laifin da littattafai guda biyu saukakku daga sama Allah an ce mutum a ciki ai kaga ba karamin laifi bane to menene laifin zalika bima asaw kanu yatadu ga sako ga ketare iyaka kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu ba sa hana junan su dangane da munkari in ga kana barna ban hana ka ba ko kaga ina yi baka hana ni ba labi isa ma kanu yaf'alun tir da abin da suka kasance suna aikatawa na'am hadisi ya tabbata cikin musnad na imamu ahmad dan hanbal daga abdullahi dan mas'ud Allah shi kare da a gare shi abdullahi dan mas'ud yace manzan Allah ya ce lamma waqa'at banu isra'ila fil ma'asi yayin da banu isra'ilawa suka fada cikin ayyukan sabo nahatuhum ulama'uhum sai malamai suka tafi suka yi tai musu wa'azi bai halatta ba na'am su kuma da aka hana su ba su hanu ba amma tare da haka su malaman sun ci gaba da zama da su a wuraren zaman su sun ci gaba da hira da su sun ci gaba da cin abinci tare da su sun ci gaba da shan abin sha tare da su an fahimta ko da haka ta faru manzon Allah ya ce fadaraballahu quluba ba'dihim bil ba'd sai ubangiji ta'ala ya dauki zukatan sashi ya buga akan zukatan sashi ma'ana ya haifar da gaba a tsakanin su ya haifar da sabani a tsakanin su sannan kuma sai ya la'ance su akan harshen annabi daud da kuma hakan harshen annabi isa alaihi salatu wassalam na'am to wannan hadisi abin da nuna kenan yana cikin musnad na imamu ahmad dan hanbal a wata riwayar hadisin daban wanda tirmidhi ya ruwaito abu daud ya ruwaito daga abdullahi dan mas'ud abinda manzon Allah yake cewa ba isra'ila zai ga dan uwansa yana aikin barna
sai ce da shi ya haza ittaqillaha wa da'ama kunta tasna, ya kai wani kabar abin da kake ba kyau, kai bar wannan aikin ka koma ka sake wani. Gobe ya ganshi ya sake masa fada bai daina ba, jibi ya ganshi ya sake masa fada bai daina ba. Wala yamna'uhu zalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa ka'idahu, tare da haka shi ko bai yanke masa ba, bai daina ci da shi ba, bai daina sha da shi ba, bai daina zama su hira da shi ba. Da haka ta faru shine sai Allah ya la'ance su ya tsine musu gaba daya. Wato wannan hadisi me suke nufi? Abinda wannan hadisi suke nufi, kaga banu Isra'ila ba yi wa'azi ne musu yi ba, sun yi wa'azi amma ba a yi mai ba, ba a ji ba, sun fadakar amma an ƙi ji. To lokacin da ka fadawa mutum magana cewa daina kaza, aiki ne na barna yake dainawa, ka sake maimaitawa, ka sake maimaitawa, kuma cikin irin ayyuka na kaba'ira wanda bayyana su a sarari, abinda da ke kawo barna cikin jama'a, menene mataki na gaba da za ka ɗauka? Mataki na gaba shine sai ka yanke wa mutum, sai ka yanke masa, sai ka yi masa hijira. Mai ahlul rima ce ai illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranuhu, ba haka bane ba? Ma'ana ya zama wajibi a kaurace masa kenan. To kaurasewa kuma iri iri ce. Da zuwa cikin tafsiri nake fadawa mata a tafsirin mata, dangantakar magana ta kawo, nace Ubangiji ta'ala ya shar'anta aure, sannan kuma ya kaddara mutuwa. Na'am. A cikin mu'amala ta aure da kuma abinda Allah ke kaddarawa na mutuwa, akwai wata kafa ta wa'azi da inda za a yi amfani da ita wani lokacin takan dara hudubar juma'a tasiri. Ta dara wa'azin mai wa'azi tasiri da fadakarwa mai fadakarwa tasiri. Na'am. A cikin aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, mutumin da duk yazo aure wajenku idan kun yadda da addinin sa da dabi'ar sa to ku bashi, in ku ba ku yadda da addinin sa ba, ba ku yadda da halayyar sa ba, to kar ku bashi kenan. Abinda hadisin ke nufi kenan. To shikenan sai mutum yazo neman aure, mutumin nan ya shahara cewa dan damfara ne ko dan 419 ne, mutumin nan ya shahara cewa yana cikin azzalimai, cikin wadanda suka jara gamar mulkin kasa a mataki na tarayya ko na jiha ko na karamar hukuma. Na'am. Mutum ne wanda ya arzuta kansa daga treasury na gwamnati, daga asusun gwamnati, alamu duk sun nuna haka, jama'a ma duk sun san haka, abun ya shahara sama da shaharan wata a daren 14, kowa ya san wannan. To sai zo neman aure. To ce to a hakikanin gaskiya kai mutumin kirki ne, a siffar kama kowa ya gani ya kamata a baka aure, amma matsalar ka shine kana daga cikin wanda suka jawo wa kasar nan masifa, don haka mun ba za mu baka irin mu ba. Ko mutum ne wanda yake da gida na karuwai, sai kai mutumin kirki ne, amma kana da gida ka sa karuwai, don me za mu baka ya aure? Ko mutum ne wanda yake dillalin giya ko dillalin muggan kwayo da zai dauka kai kasashen waje, ko waɗanda suke daukan yan mata su kai kasashen waje don karuwanci, duk an san su, sai kaga mu ba za mu baka aure ba, ga irin laifinka, ga irin laifinka. Ko mutum ne wanda idan ya fita yawon dare baya dawowa sai karfe 3 na dare ko karfe 4, haka yake a tarihinsa, matarsa da makwabtansa kowa ya sani, saboda zai zo yana wa mai gadi horn a bude masa kofa, kowa ya sani, kullun haka ne. Sai mu ba za mu baka aure ba. Mutumin da zaka tafi yawon dare sai karfe 3, sai karfe 4 na dare, mutumin da yake kashi har dan giya ne, bashayin giya ne, ko manyan mata ne, gaskiya ba za mu baka ba. Yaje can gidan ma a hana shi, yaje can gidan ma a hana shi, yaje can gidan ma a hana shi. Abinda aka yi masa shi kadai aka yi wa, amma zai tasiri da ire-irensa sama da mutum 20 ko 30 ko 50, dan sai su ga a tunda abun haka ne gara mutum ya daina, ga abin da ya samuwa ne. To wannan ta fuskar aure kenan, misalan suna da yawa amma na takaita muku akan wannan. Sai ta fuskar mutuwa, wane ya mutu, sai aka zo aka labartawa malam, aka maka Allah wane ya mutu, aka fadawa liman, aka fadawa chief imam, aka fadawa mai wa'azi, aka fadawa shehi, aka fadawa duk wani mai almaji, duk wani mai tsangaya, wane ya mutu, wane ne wane, aka ce wane wane wane, sai wannan nan, mashayin giyan nan, mazinacin nan, barawan nan, dan fashin nan, mai aikata kaza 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 din nan, mu ba za mu je taziyar sa ba, ba za mu je janazar sa ba, ba za mu je a kawo shi a yi masa sallah da mu ba, a sunnance manzon Allah ya hana mu wannan. In za ma a je, to ba manya za su je ba, masu mutunci da daraja ko malamai ko shugabanni ko mashahuran mutane, sai dai a har hado irin area boys din nan, irin yan daba da yan kwaya, a ce to ku zo, ku zo da Allah ku yi wa wannan sallah, sai wallahi mu ba mu iya ba, saboda in shaulu shaude su su isa, sai ku koya akan sa, ba komai, ku koya akan sa. Na'am. Haka ya kamata malamai su yi, wato su yi masa afili kuskure ne, dai idan suka yi masa afili, ma'ana a gansu a wajen, wato sun halatta aikinsa kenan, kuma sun nuna ba barna ya yi ba. Amma idan aka an ƙi masa sallah, ce malam wani zo ka wuce, ce ba zan wuce ba, malam wani fa wuce ba zan wuce ba.
to babu yanda za a yi irin wannan aiki su gaba da yaduwa duk masu yin iri labari zai bazu dandana kaji wani fa a rasa wanda zai masa sallah a rasa wanda za su shi kabari sai yan kwaya aka dauko sai waɗanda ake ganin kaza kaza sai masu gadi da masu bai fulawa ruwa aka ce da Allah ku yi hakuri Allah ya mutu suka tattaro shi ko kuma waye ya mutu aka dauko shi aka kai shi subhanallah to wannan sai ya gyara mutane gaba daya bashi ake bin mutum ya mutu manzo Allah ka ce zo mu je kai masa sallah yace sallu ala ku je ku yi masa sallah ni bazan yi wa bashi ake bin sa ya mutu manzo Allah ya ki masa sallah subhanallah wannan a farkon musulunci haka ya rika faruwa idan mutum ana bin shi bashi ya mutu manzo Allah ba zai masa sallah ba sai daga baya to ballantana wanda ya kashe kansa manzo Allah ba zai masa sallah ba bai hana mutane su yi masa daidai ko amma mashahuran mutane da za a gansu a yi koyi da su malamai sarakuna masu mulki bai kamata su je su yi masa ba Allahu akbar to wannan babban hanyar wa'azi ce kaurasewa dan adam ta wannan fuskar yana da tasiri kuma a jarraba abin ko da a gida zaka je gida kai malam ka tashi cikin dare ka hana idan ka barci ka daga hannu ka ce ya ubangiji ba wannan naka duk da laifin da yayi ka karbe shi zuwa gare ka ka yafe masa ya halatta kai masa haka cikin dare ba wanda ya sani dan ibada ce amma kai masa a fili kana bada koyarwa ne cewa shi mutumin kirki ne ko kuma alal akalla abin da yayi bai yi abin da ya kamata a yi fushi da shi ba na bayar da aure da ake ga mabarnata an san mabarnata ne da halartan jana'izan waɗanda suke mabarnata an san mabarnata ne shi yasa mutane ba sa jin tsoron yin barna dan ya riga ya san cewa idan yayi kuɗi yayi kuɗi yayi kuɗi to malaman ma zai iya saya idan za a yi ɗaurin aure a gidansa dukkan malamin gari zai zo akwai malamin da makwabcinsa zai gayyace shi zo ga ƴata zaka bayar ko kai ne alwalin ba zai je ba amma idan aka ce ga Alhaji wani a wani gari kila zai iya tafiya ga wani a wani wuri zai iya zuwa kuma ya wuce gaba ma shi ne zai bayar su rinka hararan juna suna musayan harara shi da 'yan uwansa malamai shi zai bayar don ya karɓi kuɗin wane ne kuɗin fatiha ne ko kuɗin ɗaurin aure ko kuɗin malamai ko wani abu makamancin haka wannan duk wato ainihin abu ne da bulu isra'ilawa suka yi akalance su a kai ya kamata mu tsaya gaskiya tsakani da Allah babu wani kwane-kwane duk wanda ya cancanta a karrama shi don yana bin Allah da manzansa duk wanda bai cancanta ba a kyale shi komin wadatarsa komin abin da dinsa ba abin ba fawon da zai iya maka kyauta a nan kasar da zai yanke maka talauci babu shi domin idan ya baka da yawa to ya daina ganin ka kenan shi kuma baya son ya daina ganin ka to da haka sai ya baka dan kadan sai ka cinye sai washe gari ka sake dawowa ka yi fadanci ka kawo tsegumi ka kawo labarin wani yayi dariya sai karaba ka dan kadan kuma dai haka a ata qalilan wa akda haka suke fa na'am ba yanda za a yi baka da yawa wai ka ji ka rabu da talauci a to wa zai masa fadanci idan kai ka rabu da talauci so yake har abada kai ne talaka shi kuma har abada shine mai kuɗi daga shi sai ɗansa shine mai wadata daga shi sai ɗansa to mutumin da ba zai yanke ma talauci ba sai ka bata lokacin ka a karkashin sa Ubangiji ta'ala ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun tara katiran minhum yatawallawna alladhina kafaru zaka ga da yawa daga cikin su bani isra'ilawa yatawallawna alladhina kafaru suna nuna kauna ga kafirai ma'ana sun san annabi shi yazo da gaskiya amma sai su goyi bayan quraishawa akan annabi din labisa ma qaddamat lahum anfusuhum tir da irin abinda hannayensu suka gabatar musu ko kawunansu suka gabatar na munanan aiki an sakhita Allahu alaihim ta yadda suka jawo Allah ya fushi akan su wa fil azabihim khalidun kuma su suna cikin azaba kuma za su zama a matsayin dawwamammu a cikin azaba din Allah tsare walau kanu yu'minuna billahi wal